Jari bola, jari bola, in jari bola, in jari bola. Komai so su ɗauka, kowa na su ne ba, su raina kowa su in jari bola. Ba su ganin mutuncin kowa in jari bola, in jari bola, in jari bola. Ga sunan jari bola, in jari bola, yawon bola, su kowa za su so. Ya aiki, alhamdulillah. Kwana biyu. Ya sana'ar. Kuna ta shan rana akai. Wai na ce da Allah tambayar ka zani. Ina jin ka sosai. Wai ina kake kai kaya ana siye a farashi mai kyau. Sauki. Kyau. Kwantar da hankalinka. Akwai wani gaya nan kana shan kwana ta uku da hannun dama na. Yawwa ana ce masa mai gaskiya. To yawwa shi yana sayan kaya amma da sauki. Injin jirgi yana siye. Komai da ka sani. Har likafa ni ka san ba mu komai sata miki. Mutuncin mutum ka kai mai zai saya. In jari bola, Har likafa ni dai yana siye. Komai yana sai yar bursun har mutum ya mutu ma ana kai masa. Ka ce har gawa ina siye. Komai na gaya ma sai. in jari bola. Mutum na canza mu. Ba ku mu canza mu. Mun gode. Yanzu kuna zagaye kwana ta uku. Kwana ta uku can ne. Yawwa. Ka san me za a yi? Ai wannan da ya ce mai gaskiyar shi za mu rika siyarwa da kaya. Kawai. Allah ya sa dai ina siye da daraja. Ka san mu kuma kayan mu fa ba kowa muke kaiwa ba. Gwada za mu gani. Ka wani damu. Mu je. Mu je ko wani damu. In ta kama a gurin nasa ma ka san mu. Sai mu kwai kayan sa mu zuba abu. Komai so su Sauda dai na ta zasu. kowa na su ne ba, su raina kowa su in jari bola. Ba su ganin mutuncin kowa in jari bola. Ɗanina? Dama kai ne a gidan namu? Wallahi ni ne. Allah sani. Amma ka manta da ni. Ko dai kai wata budurwa ne? Ai kina cikin zuciyata. Harkoki ne kawai suka yawa. Abubuwa ce da kina da ni. Assalamu alaikum. Can ƙariyar ka kai. Yau kuma kai ne a gidan. Ha baya saurayi na ne. Kai amma da baki da sun saurayi ba. In jari bola, in jari bola. Komai so su ɗauka, kowa na su ne ba, su raina kowa su in jari bola. Ba su ganin mutuncin kowa in jari bola. Abincin ga yana akan wuta. Jira na ake a ofisan waya za a fita. Yanzu nan zan sauke insha Allah. Jari bola, jari bola, jari bola, jari bola. Jari bola, jari bola, in jari bola, in jari bola. Komai so su ɗauka, kowa na su ne ba, su raina kowa su in jari bola. Ba su ganin mutuncin kowa in jari bola. Jari bola, jari bola, jari bola, jari bola. Wai ina kika kai abinci? Ban gane Hausa kuma ina hana kai abinci ba, haba ni gida. Da Allah idan ka sauke abincin nan ne ka shiga da shi ko kitchen ne ka ga. Nan fa na baki da abincin nan. Kina nufin ba ke kika dauki abincin nan ba? Ni gida ya Jari bola. a nan na je dauko plate kai. Wannan wasa ne. Shikenan wallahi yaran nan ne. In jari bola, Yaran nan ne wallahi. Wasu yara. Yaran nan ne. jari bola, in
jari bola in jari bola kullum yawon bola ba su ganin darajar kowa ko 'yar gari ko bakuwa sun raina